shi ne. Wai a ka jira ni zan fara. Ba za ka ci Ni ma. zan fara. Kamar ya ba zan ci. Shewa aiki ne. Ka gaya mana wani wannan. Yawwa. Ai na ci ko? Da yin mashewa insha Allah zuwa ɗaya zan yi wallahi. Insha Allah. Kaga wallahi bari ba ka asiri kan mutanen su. Kai kamayya. Dala. Kamayya ya ci. Abada Allah kai. Yawwa. Allah baka da sa'a. Sha Allah sa'a ta tana nan. Tarbiya yanzu ya kafara. Loser. Bismillah rahman rahim. Wata bismillah kake. Shewa aiki. Kai bismillah ma so dai ba shi. Wai wani shewa aiki ne. Wai Allah ya